Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a filin tsegumi online TV da ke kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Kamar kullum yau muna tare da shahararriya marubuciya kuma malamar al'amura, malaman makaranta, Anti Bilkisu Yusuf Ali. Jama'a, salamu alaikum. Amma yau na kin shigo kan fuska ki da a tabbaci. A ɓaɓɓace amma kuma sai kuma na samu wani nishaɗi kuma. Kin gane? Na cewa na samu na wata wuta ce ta nemi ta tashi, sai na samu na ɗan yayyafa mata ruwa ta ɗan lafa. To dan tsegunta mana. To tsegumi shi ne, kin san akwai 'yan mata ko kuma in ce sun dai wuce a ce musu 'yan mata. A'a, mace fa in bata yi auren fara ba budurwa ce. Haba. Mana. To shi kenan wata budurwa amma shekara ta 43. Shekarun da sun ja. Sun ja. To bata taɓa yin aure ba. Taɓa yin aure shekara ta 43. Tsegumin shi ne ta tsegunta min cewa a faɗakar, a isar da saƙon cewa su fa da aga ba su yi aure ba, ba wadan ba sa so bane, wata irin ƙaddara ce Allah ya ƙaddara musu. To ma abin da mutane ba su gane ba, ya aure lokaci ne. Gaskiya. To ke kin san ma me ya faru? Ta ce wata 'yar rigima ce ta haɗa ta da ƙanwarta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ta ƙanwar nan ta shekarar ta 20 zuwa 21. Ta ninka ta kusan ta haifi ta ma. Shi ne take cewa ƙanwar nan tata ta mata goron aure a yayin wannan sa'insa. Ita ƙanwar kenan ta yi auren? Ta yi aure. Ta zo gida ne, wani abu ne da ya kawo ta gida. To kin san sai wata 'yan rigima ko wani ɗan saɓani ya shiga tsakaninsu. Amma ta kalli tsabar idanunta, ta yi mata goron aure. Ta ce da ita wai frustration ne yake damunta, shi yasa kowa ya zo gida sai ta masa iyaka da gidan. To gaskiya wannan abin al'umma su lura ne, su gane cewa shi fa aure lokaci ne na farko kenan. Sannan bayan aure lokaci ne mace da akwai abubuwa da wajen an ga wannan izo ita fi wannan izo ita fi. Ita ta san halin da take ciki. Ba kowane namiji ne yake zuwa fa da niyyar auren nan ba. Abin da mutane ya kamata su gane kenan. Sannan iyaye, amma ita iyayenta ya suka ce. Abin da nake ta kokarin in gaya miki kenan. Da uwar ta zo ta samu wannan 'yan rigima. Maimakon ce sasanta ko ce musu faɗa, wai sai ta goyi bayan ƙaramar. Ta ce to ƙarya ce miki, kin yi auren ne? To kin ga laifin iyaye kenan. Ta ce ta kwana tana kuka akan wannan magana.